da shirin yaki shagon gombawa dawo da shirin yaki a yau ma ga mu a sabuwar dambele za a buga shagon masu dama da shagon gombawa wato mujahid Allah shi tsare faduwa kuma Allah kawo ta wata yankuri ce mu zagaya mu sa amanatu haka yake abun dawo da shirin yaki shagon ga damban nan ga damban nan kai dan marro mai ganga buga ganga dan marro buga ganga bela ba mai waka ina kace yau ga albutari ya tari shago shagon masu nama shagon gomba yau ma ga mu a damben yan solo episode na uku damu dai kama ganga shagon masu nama kamar nome ganga ina mai raba mawakin yan damban solo kamar nome kiɗa damban nome kiɗa dan mutaro gashi nan ya taho da yar ganga ta yana kiɗa ba sauki ya ajiye wanki da guga ya koma gangan yan dambe shagon dan mahauta kutuma da shagon masu nama ya dawo a turmi na biyu shagon gwamba turmi na biyu ga damben nan Allah tsare faduwa Allah kawo ta ko ta yan borice mu zaga ya mu samu na tuwo eh targade kare a goce warkashi Allah ya tsare faduwa kuma Allah kawo ta ko ta yan borice mu zaga ya mu samu na tuwo ga biyu turmi na biyu shagon katsina shagon mahauta kai shagon gombawa ga shagon gombawa shagon mahauta da shagon gombawa ga damban da turmi na biyu kada kada Allah tsare Yusuf da wai mai ganga na damben yan solo to ina mai raba ibu suwa ga ga miki danka suna nan to shagon gwambawa mujahid kenan ga damban nan ga damban nan turmi na uku Allah ya sa a fadi Allah ya sa wani ya fadi targade kare Allah tsare faduwa kuma Allah kawo ta ko ta yan bori ce ko na ta ganga tifa ne na bi son faduwa ga tifa mutumi na ga damban nan mujahid daga taskar na Gombe Musical Studio.